A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen Burkina Faso da Mali suka fitar a ranar 31 ga watan Juyakin 2023, sun bayyana goyon bayan su ga sojojin juyin mulki a Nijar, tare da watsi da matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a kansu da ma ƙasar. Kamar yadda mahukuntan ƙasar Mali suka bayyana a cikin wata sanarwa a talabijin ta ƙasar Mali. Refuse d'appliquer ces sanctions illégales. Ba za mu ɗabbaƙa a kan ƙasar Nijar ba, waɗannan matakan da ba su dace ba, da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba ma al'ummar Nijar da ma mahukuntan ƙasar. Muna kuma gargaɗin cewa ɗaukar matakin soji a kan ƙasar Nijar busa ƙahon yaƙi ne ga ƙasar Nijar, Burkina Faso da kuma Mali tsakaninsu da ECOWAS. Don haka, mu mahukuntan Burkina Faso da kuma Mali, muna kira ga jami'an tsaronmu su kasance a cikin shiri domin tunkarar wannan lamarin na fafutukar ƙasashen Afirka. A ranar Alhamis mai zuwa ne ake sa ran cikar wa'adin da ECOWAS ta ba wa Nijar, amma bayan hakan dukkan matakan da ƙungiyar ta sanar za su soma aiki. Sai dai baya ga ƙasashen Mali da Burkina Faso, ƙasar Guinea Conakry da sauran ƙasashen Afirka makwabtan jamhuriyar Nijar na cewa za su kama wa Nijar gwabzawa da ECOWAS. Tun bayan samun 'yancin kan ƙasar daga turawan mulkin mallaka, ƙasar ta Nijar ta sha fuskantar juyin mulki da dama, amma wannan ne karo na farko da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki wannan matakin akan Nijar, lamarin da duniya ke ta'aza ayoyin tambaya akan wannan lamarin.